Hello, salamu alaikum. Baby no? My sweetheart. Ya kake? Wallahi baby ka san in ban ji muryanka ba ban jin daɗi. Dan Allah fa. Ka shi sa kullum nake ƙara son ki a cikin raina. Allah? Wallahi da gaske ina gaya miki. To Allah ya sa da gaske ne. Wallahi baby ka san ina son ka ba za a manku a can ka. Allah sarki, wallahi yanzu ni ma nake tunaninki. To ka daina bayyana 'yan mata kanka. Ka amansu 19. Okay. Baby ka san me? Ina jinki. Dama ina son in faɗa maka ne kawata za a yi bikinta. Dama ina son in ci maka don Allah ka bani 50k zan yi anko. Network ne wallahi bana jinki me ke cewa? Dan maimaita. Allah ka bani 50k zan yi anko. Hello? Ina jin ka. Ba ka ji na ne baby? Ina fa jin ka. Kin gane ki ƙara kira. Akwai matsalar network ne, ki ƙara kira. Dan mahaukaciya ne ni? 50k? Hauka ake? Top! Ai ba haka nake ba.